Ku yi subscribe a shahararren tasharmu mai suna Ozouk Entertainment don more nishaɗi. Kai abokina wancan ga wani can yana latsa-latsan waya. Na gan shi wancan mai yalwar rigas. Mana ya zai ne. A gane kawai sirface shi zami. Mushin ya kamata mu haɗa masa. Ke to barin rufta kawai. Me ya kamalan kace ta bina? Ka ban waya ta nace ma. Wace wayan? Tana wajen shayi. Tana wajen shi. Mana wace wayan? Tana wajen shi. Kai mutumin yau ta kasuwa ta bude ba. Wallahi an samu wayoyi da yawa. Mana a san ya za ya fi wannan. Ke to. Shikenan ni sai ka ban mu wani. A wannan to ai san kai ne ai. Da manya. Mana za ka ban wannan wayar kai ka rike. Gara kawai a hada gaba ɗaya a je a siyar a raba kuɗi. Ni ba mai gidanka bane ba. Kai ba kwana biyun nan raina mun wayo kace. Haka jiya ka raina mun wayo. To ko kai ne mai gidan ai nake kawo dabarar da za a samu abu. To ni dai ba mai gidanka bane ba. In ba za ka ansa ba ka ban. Wannan din ma zan tafi. To haka ake rayuwa. Ni fa nake kawo dabarar da za a samu kuɗin nan. Kawai a hada a je a siyar a. Ai kana ganin wa'annan sun yi kamar kimiyya. Wannan kana ganin su kaga barawo. Yan fanza kamar kuna. Kai. Oh! Ganjawa kasa. Yan kutumar uba kawai. Yo Allah ya toni asirin ku. Shine ko? Ai kai kana ganin wannan sun yi kama da criminal. Wayyo Allah. Tashi mu je. Me kuka yi labai ya labai. Ke mun wani. Tashi mu je office. Kutumar uba kawai. Tashi mu je office. Barayin waya ko? Tashi mu je. Ku biyo mu sati mai zuwa don ganin ci gaban wannan shirin. Ku yi subscribe a shahararren tasharmu mai suna Ozouk Entertainment don more nishaɗi.